much. Da fatan za a yi wannan taro lafiya a ƙare lafiya. PDP, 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 Najeriya, Najeriya, Zamfara, Zamfara, Allah ya ba mu sa'a. To jama'a, PDP mutanen Zamfara yanzu za mu ji jawabi daga wurin director na taro Malam Wadatau Madawaki minti biyu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi da ya ba mu sadakar rayuwa, ya ba mu sadakar lafiya ingantacciya, kuma ya haɗa mu a wannan taro a wannan babban jiha tamu mai albarka. Al'umma jihar Zamfara, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhamdulillahi, Allah ya kawo mana shugaba wanda zai jagorance mu fita daga cikin ƙangin da muka shiga na rashin tsaro, na talauci, na rashin tattalin arziki, na rashin ingantaccen ilimi, na rashin ingantacciyar lafiya, na damuwa da muke fama da ita. Wannan shugaba namu dattijo mai albarka, dattijo mai hikima, shine a wazirin Adamawa Alhaji Atiku Abubakar. Muna fata Allah subhanahu wa ta'ala ya bashi cikakkiyar lafiya, ya bashi ingantaccen ilimi, ya yi mai jagora, ya aza shi bisa ga hanya madaidaiciya wanda za ta tabbatar mana da alkhairi a cikinta. Haka kuma akwai matashin dattijo gamjin Gusau Dr. Dauda Lawan Dare. Allah ya bashi mulkin jihar Zamfara, ya bashi ingantaccen ilimi, ya yi musu jagora baki daya domin su tabbatar muna da ingancin tsaro da tattalin arziki da ilimi da dukkan abin da muke bukata na rayuwa na yau da kullun. PDP, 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 Najeriya, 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 Zamfara, Zamfara, Zamfara. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. yanzu za mu saurari Dr. Aslam Aliyu. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. PDP PDP Nigeria Zamfara Banji ba Zamfara. To alhamdulillahi muna mika godiya ta musamman ga al'ummar jihar Zamfara yadda kuka nuna goyon baya matsayin ku jajirtattu don duk mutanen da kuka ne wurin nan a jihar Zamfara yau sun taru jarumai ne, domin duk wanda ya san yancin sha siyasa shi jarumi ne. Ina muku albishi da cewa dan takarar shugaban kasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar Wazira Adamawa yana jajanta maku da irin ilhani da tashin hankali na kashe mutane da ake yawan yi a Zamfara da rashin tsaro, kuma ya ce yana ƙara ba ku haƙuri insha Allah nan da wata 6 zuwa 7 ƙarshen rashin zaman lafiya jihar Zamfara zai kawo ƙarshe da Najeriya ga baki ɗaya. Sannan kuma al'ummar jihar Zamfara ku sani mai yawa abin da ya dame mu tattalin arziki da kasuwanci da noma da muka rasa a jihar Zamfara. Alhaji Atiku Abubakar ya yi alkawarin cewa in ya zama shugaban kasa zai dawo da martaban masaka a jihar Zamfara, zai dawo da martaban noma a jihar Zamfara, zai dawo da martaban kasuwanci a jihar Zamfara. Ku sani ranar 25 ga watan Fabrairu ku hito ku kasa ku tsara ku yi mi. Duk wanda ya tashi ya koma gida ya ce la ilaha illallah لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. mun yi imani da Allah domin kun Allahumma malikal mulki tutal mulka man tasha. Ubangiji Allah ya ba Alhaji Atiku
tarihin Najeriya kuma ya ba ma Dr. Dauda Lawan Dare gwamnan jihar Zamfara. PDP! Mun gode Dr. Aslam Aliyu. Yanzu mutanen jihar Zamfara za ku ji daga wajen mataimakin gwamna na jihar Zamfara. Barista Madi Aliyu Gusau zai kama ku sakon fatan alheri. PDP! PDP! Nigeria! Nigeria! Zamfara fa! Zamfara fa! Ta'uz billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ina godiya ga Allah mai kowa mai komi wanda ya kawo wannan manyan bakin mu jihar Zamfara lafiya lau, kuma muna fatan Allah mai da su gidansu lafiya lau. To don rashin lokaci zai yi jawabi kaɗan. Abinda nake son fara da shine nake son ce Zamfara an santa da mutunci da riƙe mutane, an santa da kasuwanci, kuma an santa da noma. Amma yau idan ka wega a cikin Zamfara duk abubuwan nan guda uku da na faɗa ba za ka ga ko ɗaya ba. Ba a girmama mutane, ba kasuwanci, yau an rufe kasuwa gobe a buɗe, ba noma don kana tsoro a sace ka. To me ya kawo illan nan? Abu ɗaya ya kawo illan nan shine shugabanci ba na gari ba. To abin da muke so a kawo mana shugabanci na gari. Kuma ina alƙawari insha Allahu shi ɗan takararmu na shugaban ƙasa idan ya riƙe tsaro a jihar Zamfara, to insha Allah duka ayyukan nan za su karu da gaba ɗaya. Don mun yi imani cewa ni a matsayin mataimakin gwamna da na yi a jihar nan, na san mutanen jihar Zamfara suna da aƙidan san aiki, za su iya tashin makamusu, za su iya neman kansu abin a jihunsu. To mutanen jihar Zamfara ina da roƙo guda ɗaya, da Allah ina roƙonku ku fito ku zaɓa Atiku Abubakar ranar 25 February 2023. Ku amince za ku zaɓe shi? To Allah ya mai da kowa gida lafiya. PDP! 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 To jama'a waye san Dino Melaye? Waye san Dino Melaye? To jama'a muryar ta ɗauko gargada saboda haka ga Dino Melaye. Don't sleep, don't sleep. PDP! PDP! Da bala da bala'i! Da bala da bala'i! Da kunu da kunama! Da kunu da kunama! Da masi da masifa! Da masi da masifa! Da dauda da matawalli! Da dauda da matawalli! Da Atiku da Tinubu! Da Atiku da Tinubu! Yan Zamfara ku tafa wa kanku, ku tafa wa kanku! Na samu labari shekaran jiya an ce wani ya shigo garin nan sunan shi Tinubu, mutane suka ki fitowa. Yau Atiku ya zo ga mutane ko ina, jama'a a tafa wa Atiku, a tafa wa Atiku. Yanzu ba da bata lokaci ba, za mu kira ɗan takarar gwamnan mu wanda zai kori shaidan, zai kori barayi, zai kori yan iska. Kowa ya tafa wa Dauda. PDP! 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 Nigeria! Zamfara fa! Kun tabbata da ikon Allah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwana maza da mata, manya-manyan baki da suka halarta
al'ummar jihar Zamfara, assalamu alaikum. Hasbunallah, hasbunallah, hasbunallah. To alhamdulillahi, wannan da kuke jira yau gashi ya bayyana. Yau Mahadi ya bayyana a Zamfara. Kun shaida? Kun shaida? To alhamdulillahi, kamar yadda kuka sani, ɗan takararmu na shugaban ƙasa yana miƙa ta'aziyya ga al'ummar jihar Zamfara waɗanda suka rasa rayukansu wajen ta'addanci. Da fatan Allah ya ji kansu da rahama. Wanda kuma suke asibiti, Allah ya ba su lafiya. Saboda haka, kamar yadda kuka sani, wannan ɗan takarar namu na shugaban ƙasa ƙwararre ne wanda da ikon Allah za mu yi maganin matsalar tsaro a Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Ba mu da haufi, insha Allahu, da mun anshi mulki matsalar Zamfara da Najeriya ta ƙare. Saboda haka, ku kwantar da hankalinku. Sannan ɗan takararmu na shugaban ƙasa gogagge ne wajen tattalin arzikin ƙasa, don kowa ya san shi ɗan kasuwa ne. Mun san irin abubuwan da ya yi a ƙasan nan, ballantana kuma idan ka je Adamawa za ka san cewa cikakken ɗan kasuwa ne. Saboda haka, kamar yadda kuka sani kuma, a da yanda Gusau take wajen kasuwanci, to da ikon Allah wannan kasuwanci zai dawo don za mu yi maganin tsaro. Sannan mutane za su iya zuwa gonakinsu su yi noma, insha Allahu. Saboda haka ina kira gare ku ranar zaɓe ku fito ƙwanku da kwarkwatanku ku zaɓi wannan jam'iyya tamu ta PDP a kasa, a tsare, a raka. Kun yi alkawari? Kun tabbatar? To alhamdulillahi, saboda haka zan taƙaita bayani na, saboda ɗan takararmu shi ma zai zo ya maku bayani, kuma yana kan hanya don zai koma Sokoto, insha Allahu. Distinguished ladies and gentlemen, I'm pleased to inform you that our President, inshallah, in 2023, Alhaji Atiku Abubakar is here with us. He is a man of integrity. He is very, very enterprising. And I can assure you, security is of great concern for him. And therefore, I'm giving you assurance, inshallah, the insecurity we are facing in this country, and Zamfara in particular, will come to an end. I also want to assure you, all those traders that we have in Zamfara, I can assure you that we have plans for you, and by the grace of God, trading will continue in this state. And there's so much other things that we are going to do in 2023 after taking power from APC, inshallah. Therefore, I'm going to stay here because our president, inshallah, is heading back to Sokoto. Thank you very much for your understanding. Thank you very much for the welcome, for the warm reception. Thank you, and bye. Jama'a, a tafawa Dauda, a tafa mishi. To, da Tinubu ya zo Zamfara ba a karbe shi ba, sai na tuna da wani karin magana wanda ya ce gwano baya jin warin kansa. Ko ba haka ba ne? Da yana jin warin kansa ma ba zai zo Zamfara ba. Mr. President, I want to remind you that the governor of Zamfara mentioned some time ago that if he betrays PDP and leaves PDP, anything he's looking for in his life, may he not get it. That was what Matawali said. Matawali, shi ya faɗa, ya ce
idan ya bar PDP duk abin da yake nema a rayuwar shi Allah kar ya bashi. Yau kuma muna nan muna ya Allahu ya Allahu ya Allahu ka amsa addu'ar matawalli, ka amsa addu'ar matawalli. Ku yi mishi odabo, ku yi mishi odabo, ku yi mishi bye bye, ku yi mishi bye. Yan Zamfara ku yi mishi bye bye, ku yi mishi bye bye. Sai wata rana Dauda ya yi gaba na baya. Jama'a yanzu za mu kira mace kaman miji wanda a Najeriya kowa ya santa da gaskiya, ta bar tsintsiya ta dawo lema. Kowa ya tafa mata Najatu Muhammad. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وصلى الله على نبي الكريم. جماعة زنفرة السلام عليكم. Minti ɗaya aka bani, saboda haka minti ɗaya ni tambaya kawai zan yi. Allah ya tambaye mu, ya ce ina za ku haɗa tsakanin makaho da mai ido. Yaya za a yi mutumin da bai iya alifin ba'un ta'un ba, za ku haɗa shi da likita dokta? Allah ya faɗa mana ‘yanci ba na rago ba ne, ku ragwaye ne. Ku kaɗa, ku tare, ku raka, ku dafe. Duk wanda yake cikin ƙasar nan ya san halin da muka shiga ciki, kuma mun roƙi Allah ka ba mu mafita. Sai Allah ya rubuta mana gaskiya a sararin samaniya, sai ya nuna mana wanda an ce test microphone ya lashi microphone. Allah ya nuna mana a zahiri cewa Tinubu komai nasa na ƙarya ne, ba ma sunansa Tinubu ba. Bai yi makaranta ba, ya ce ya yi. Sunan iyayensa ya canza, ya ɗau sunan iyayen wasu. Jama'a ana gane munafikin mutum da abu uku: in ya magana zai ƙarya, in ya alƙawari ba zai cika ba, in ka ba shi amana zai ci. Haka ne ko ba haka ba? To saboda haka shi kuma Matawalle tambaya kawai zan masa. Yau 'ya'yan Zamfara sun yi shekara 3 ba neko babu wayek, amma tambayar shekara 5 shekara 4 tun da ya zo kenan. To magana da nake so in yi, Zamfara tana daga cikin jihar da tafi kowace jiha arziki wajen noma, gwal, zinari, azurfa. Ina tambayar da nake wa Matawalle ɗaya ce, wai gwal ɗin nan da aka ɗauka aka kai wa Janar Muhammadu Buhari na waye? Waye ba shi iko? Don me isa ga hakkinku, ga dukiyarku za a talauta ku a kassara ku? ‘Yanci ba na rago ba ne, jihadi shi ne neman hakkinka. Mu tashi mai neman hakkinmu. Jama'a salamu alaikum. Jama'a a tafa mata. Mun gode. Yanzu da kafin a kira 1 minute. Kafin mu kira Director General ɗinmu, kowa ya san tsohon gwamnan Adamawa ya dawo fatinmu, ya bar APC. Zan kira shi yanzu ya gaishe ku, hannu kawai zai daga muku hannu. Governor Bindo, ka gaida mutanenka, ya dawo PDP. Tsohon gwamnan Adamawa kenan ya dawo PDP. Yanzu zan gayyaci Director General na wannan tafiyan, shine gwamnan Sokoto, shine Matawalle Sokoto, shine tsohon shugaban ƙasa na House of Representatives, Governor Right Honorable Aminu Waziri Tam. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وصلى الله على النبي الكريم. PDP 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 Nigeria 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 Zamfara fa ban je ba Zamfara fa Zamfara fa Zamfara fa mai girma shugaban jami'ar PDP na ƙasa Dr. Yace Ayu mai girma ɗan takarar shugaban ƙasa na jami'ar PDP kuma in Allah ya yarda shugaban ƙasa mai jiran gado wazirin Adamawa Alhaji Dr. Atiku Abubakar PDP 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 Nigeria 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 Zamfara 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 to muna godiya tare da uwar gidansa mai girma mataimakin shugaban kasa in Allah ya yarda gwamnan jihar Delta Dr. Ifeanyi Okowa mai girma mataimakin shugaban kasa na da Alhaji Architect na Badisambo mai girma gwamnan jihar Sokoto na da Alhaji Dr. Ataru Dalata Bafarawa da sauran shugabanni da ke nan jama'a jihar Zamfara assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Muna ƙara wa Allah godiya da yau ya kawo mu a gida Zamfara kuma mun ganin ma idanunmu abinda ake ciki a jihar Zamfara. Ba shakka mun ga canjin yanayi na siyasa jihar Zamfara. PDP ta kahu ta girku a jihar Zamfara yan Allah ya yarda. Kuma ga dukkan alamu da dan Allah taimakon shi jam'iyyar PDP ita za ta ci zaɓe a jihar Zamfara. Jama'a Zamfara haka ne? Haka ne? Kun amince? Kun amince? To da Allah ku zaɓi Atiku a sake samun zaman lafiya da cikakken tsaro a Zamfara. Za ku ji daga bakin shi, saboda ya san matsalolinmu, ya san matsalolin ƙasar nan, shi ba yau ya fara ba. Kuma jihar Zamfara ku manoma ne, ku 'yan kasuwa ne. Mai girma Atiku Abubakar manomi ne kuma ɗan kasuwa ne. Saboda haka duk abin da ya shafi jihar Zamfara, wazirin Adamawa ba sai an mai tahinta ba, ba sai an ɗauko mai bayani ba. Shi ɗan gida ne, ya sani kuma akwai matakan da ya ɗauka da yadda Allah da ya shigo cikin wannan mulki. Muna godiya kwarai ga irin wannan kyakkyawan tarbo da aka yi muna. Babu shakka jihar Zamfara ta jam'iyyar PDP ta yin Allah ya yarda. Mun gode kwarai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Najeriya Zamfara fa. Mun gode. Thank you very much. Please, can we give him another round of applause? A tafa mishi. Yanzu dai tsakanin APC da PDP akwai wani karin magana kowa da ya tina da bana, kowa da ya tina da bara bai ji daɗin bana ba, ko ba haka ba ne? Saboda haka za mu kira wanda zai mana mataimakin shugaban ƙasa, insha Allahu shine gwamnan Delta, shine kuma na kusa da shugaban ƙasanmu, Governor Ifeanyi Ato Okowa. PDP! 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 Your Excellency, our presidential candidate, Alhaji Atiku Abubakar GCON, my national chairman, Senator Dr. Yace Ayu, may we rest on other protocols already established. I want to thank the people of Zamfara for what I've seen here today. I thank you for mobilizing the people in great numbers to welcome Alhaji Atiku Abubakar, the next president of the Federal Republic of Nigeria.
I'm very glad with what I see today. We have been going around several states, and wherever we go, we have been received with great numbers of people, particularly in the Northwest zone. You have done so well. We started from Kaduna. They received us in great numbers. We went also to Katsina, and were received in great numbers. And here in Zamfara, even after Kebbi, we are received in great numbers. I thank all of you. PDP, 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 Nigeria, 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 Zamfara far, Zamfara far, Zamfara far. Assalamu alaikum. Nigeria, Nigeria, Zamfara far, Zamfara far. We truly want to thank you for what we see. I am very convinced that we have already won with over 80% votes in Zamfara. And I thank you for rejecting the APC, because the APC brought insecurity to us. They brought hunger. But Atiku is coming to drive away the hunger. Atiku is bringing peace back to you. Atiku will support your businesses. Atiku will support those who farm. And he will take away hunger. And he will support the education of our children. He will bring Nigeria back to where we expect it to be. We cannot go back to bed hungry. Atiku will help our women. Atiku will help the youths and create jobs for us. That is his promise, to give us a better life, to give us a better Nigeria. And I thank you for supporting him, because you've come in great numbers. As you support him, support Dauda, your son, for it is well with Nigeria. With Atiku, Nigeria will be great again. With Atiku, Nigeria will be great again. God bless you. God bless you. God bless you. PDP, PDP, Nigeria, Nigeria, Zamfara far, Zamfara far. Nagode. Jama'a a tafawa kowa. Yanzu zan koya muku wani waka, in na yi so ɗaya, kuma sai ku yi so ɗaya, sai in gayyaci national chairman. Me gangadi ba mu son ka, me gangadi ba mu yin ka, Atiku Abubakar shi muke yi. Kun gane? To gaba da sai mu yanzu 1, 2, me gangadi ba mu son ka, me gangadi ba mu yin ka, Atiku Abubakar shi muke yi. Jama'a yanzu za mu gaici national chairman na party mu, tsohon senate president, Professor Dr. Senator Iyocha Ayu. PDP, PDP. Jama'a, assalamu alaikum. Ba abin da za mu zo na mu ga mutanen Zamfara. Abin da ya kawo mu godiya ne kawai. An riga ya ga mun aki da kuna yi a nan a Zamfara. Ku mutanen Zamfara kun sai abin da ya shafe ku. Tun lokaci da APC ya zo ba zaman lafiya a ƙasanku. Ba zaman lafiya
ba za ka samu abinci ba sai yunwa. APC suka kawo muku yunwa, ko ba haka ba? APC suka kawo nun an kure makaranta yaran duka. Duk yaran suna gida. Bai irin wannan gwamnati muna so ba. Saboda haka mun zo mu ga muku ku ci gaba da aiki da kuna yin. Yanzu dai Allah ya sa an kawo muku wanda ya san inda za a gyara abubuwa da ya shafe mutanen Zamfara. Saboda haka muna roƙon dukanku ku fita wannan wata mai zuwa, ko mata da yara da maza, dukanku ku fita ku zabe wanda zai gyara kasanmu. Wai za ku zabe Atiku Abubakar, wanda ya san abin da zai yi. Mu dai ni chairman na party na zo mba Dauda tuta ije yi yaki igara mun Zamfara. Mutanen Zamfara suna da komi, suna da gold, suna da abinci, kuma in kun samu wanda zai gyara zaman lafiya zai dawo. To da kuka fita da yawa haka, wallahi mun gode muku. We want to thank the people of Zamfara for coming up en masse to support this party. Since the APC arrived, all of Zamfara is not in peace. Every day, every village, every local government, when you go, they are killing people. Zamfara has never found peace since APC came to power. Zamfara people used to hear of Borno, Boko Haram. But today, the whole of Zamfara has become a war zone. We want to bring back a leadership of this country that will correct these problems. And it is somebody who has already worked as a vice president of the Federal Republic of Nigeria. He knows what to do. We have brought you somebody who has been the vice president of this country for 8 years. During his time, the economy was better. There was prosperity. There was development. He was worried about the development of education in northern Nigeria. That person is Atiku Abubakar. And he will be working not alone. He'll be working with another performing governor of the PDP, Dr. Arthur Ifeanyi Okowa Nakowa. And I want to assure you that all the governors of Zamfara that will be elected will insist that they perform credibly for their people. And that is why we are giving the flag of our party to our candidate, Dauda Lawa. Where is Dauda? We are giving the flag to our candidate, Kusurari. So, we are going to give the flag to Dauda to make sure that he will lead the conquest of Zamfara in the whole of this part of the world. And I urge you to vote for our candidates from top to bottom, all our PDP candidates. Waze kuzabe Zamfara.
Mbashi tuta ko? Mbashi! To, Dauda mutanenku ya kaza, mutanenmu ya ce mbaka tuta. In ka kama wannan tuta za ka je ko ina kuma za a zabe ka ka zama gwamna na Zamfara. Congratulations. So we are just giving the flag of our party to our candidate who will use it to go around, and everybody in Zamfara should vote all our candidates from top to bottom. Dauda as governor, Atiku Abubakar as president. So Nigeria say Atiku. When it comes to Zamfara, why kuma Dauda Lawa? Thank you and God bless you. Jama'a, Dauda ya karbi tutan arziki, ya karbi tutan nasara. Duk wanda zai zabi Atiku ya zabi Dauda ya daga hannun shi sama. Mun gode. Yanzu za mu gaici shugaban ƙasanmu mai jiran gado zai je gaida mutane. Za mu kira rara mawaƙi ya zo ya fara waƙa. Sai kuma Atiku Abubakar zai tashi tsaye da shi da matan shi da national chairman za su je su gaida mutane kafin ya zo yi jawabi. Mr. DJ. Dodo na gaban dodo. Atiku. Dodo haɗe dodo. Atiku. Mai shesu ruwan kwando. Bana Zamfara canji dai. Dodo Atiku. Dodo na gaban dodo. Dodo Atiku. Dodo cikin dodo. Kowa ya tabo gyare ya san da diriran nan. Moke tana leke ta san gizo baya nan. Na yarda da tasirin karma ta bahaushen nan. Kwakulatin kuza bai koshi da mai kowa. Dodo Atiku. Dodo na gaban dodo. Mun kankana daidai bai ba za mu yi sauri ba. Yau talla ya hukunta in fada bayanin na. Zanen tabbatar wa masoyan maki da na. Domin in kwace kaina daga masu farauta na. Na yi tsawon barci da ban kasa tarko ba. Dodo na gaban dodo. Dodo cikin dodo. An dauko wani sharabola bai a cikin riga. Ina masa waka na da ni gani kujin langa. Ga waƙar mu ta zungure baki. Misali ne ya gani. Atikun kawai Atikun dai. Atikun kawai Atikun dai. Atikun kawai Atikun dai. Nace Atikun kawai Atikun dai. Atikun kawai Atikun dai. Ga kiɗan mu na zungure baki. Atikun kawai Atikun dai. Kowa ma ya zungure baki. Atikun kawai Atikun dai. Baba ne ya fara zungure baki. Atikun kawai Atikun dai. Wani albadari na shirin ya jaki. Atikun kawai. Wani kaya mara shi ke shan kada wura hawa jajaja. Wani za a fara jayin ja. Wani da mutuwa da ya kaya bana sosai. Sai ba ba. Atikun kawai Atikun dai. Shi ba sa kunu ne ba. Atikun kawai Atikun dai. Shi ma jana da ba za ya musa ba. Atikun kawai Atikun dai. Na da kyau wata na ganin kosai. Amma za mu ba da tattasai. Da kai mu lokaci da Allah sai fara da fadar kusa da daular sai sai tunta kuma mu shirya ba. Atikun kawai Atikun dai. Yana ba ba zan bude baki. Atikun kawai Atikun. Sai mun fata wuta. Wayo ni wayo kaina, wayo kasar gadona, wayo ni wayo kaina, wayo kasar gadona, wayo ni wayo kaina, Najeriya tushe na wayo ni wayo. Yes. Oh,
PDP. Jama'a Atiku ya fito. Is it working? Za mu kira PDP. Jama'a Atiku ya fito a tafa masa. Ladies and gentlemen, while they are trying to fix the microphone, we are going to invite the next president of the Federal Republic of Nigeria, Atiku Abubakar, yanzu zai mana jawabi a tafa masa. PDP! Power! PDP! To Allah ya sa na'uran ya dore. Jama'an Zamfara, yau mun yi matukar farin ciki kuma mun gode wa Allah subhanahu wa ta'ala da ya kawo mu Gusau cikin jihar Zamfara. A gaskiya mun dade muna kwaɗayin zuwa Zamfara. Kun san abin da ya sa? Domin abin da muke gani a social media, mu tabbatar gaskiya ne idan mun zo. Sai kuwa Allah ya kawo mu yau, muka tarar duk abin da muke gani, abin da muke ji gaskiya ne. To Allah ya muku albarka. Da farko, ina so ɗauki wannan dama da Allah ya bani yau in yi muku jaje da kuma ta'aziyya, domin ina ji kan banda mutanen Borno da Yobe ba waɗanda suka kai ku rashin jama'a, domin 'yan ta'adda da kuma 'yan fashi da kuma sauransu. Don haka muna yi muku jaje kuma muna yi muku ta'aziyya. Allah ya sauke wannan kuma Allah ya nuna mana ƙarshen shi. Amma ƙarshen wannan bala'i don Allah yadda shine idan kun zaɓi PDP. Domin jam'iyyar APC ita ta kawo mana kowane irin bala'i cikin shekaru 7 da 8 suka wuce. Sun kawo mana rashin zaman lafiya, sun kawo mana talauci, sun kawo mana rashin haɗin kai, kuma yaranmu ba su zuwa makarantu domin ba a biyan malamai hatta jami'o'i. Duk waɗannan masifofi ne waɗanda jam'iyyar APC ta kawo mana. Don haka Allah ya sauwaƙe mana, amma sauƙin idan Allah ya yarda yana hannunku, domin ku da ƙuri'unku ku za ku yi watsi da su. Ku ce Allah wadai, Allah wadai, Allah wadai. Ba za mu sake zaben APC ba a ƙasar nan, domin su da kansu da za su zo suka ce jiki magayi. Mun ji jikinmu ya faɗa mana, jikinmu ya faɗa mana, to don me za mu sake yadda da su? Don haka na ɗaya, idan Allah ya yarda na ɗauki alkawari zan dawo da zaman lafiya. Abinda ya sa na ce haka, da
na yi shi na dawo da zaman lafiya a Najeriya. Ban ga dalilin da ya sa a yanzu da ikon Allah da yardanku da kuma goyon bayanku ba za mu dawo da zaman lafiya ba. Na biyu, an san mutanen Zamfara da kasuwanci da noma da kiwo yau duka ba ko ɗaya. Ko ba haka ba? To idan Allah da goyon bayanku za mu dawo da waɗannan duk sana'o'i, sannan baya ga haka kuma mu tabbatar da makarantunmu da 'ya'yanmu suna karatu ba tare da yin samu wani abin nan ba. Don haka ina roƙonku ku tabbatar da a Zamfara kun zaɓi Dauda Lawal da kuma duk 'yan majalisan da yake zai aiki da su, domin ba amfani ku zaɓe shi sannan ba ku zaɓi 'yan majalisan da za su ba shi goyon baya ba. Kun yadda? Kun amince? Kun amince? To da kyau. Na biyu a zaɓe na farko shine zaɓen shugaban ƙasa. To wa za ku zaɓa? Na ɗaya, ina son in tabbatar da wannan akwai alkawari tsakanina da ku. Wanne ne za su zaɓi PDP a zaɓen shugaban ƙasa su ɗaga hannu? Alhamdulillahi, alhamdulillahi, alhamdulillahi. Allah shi nuna mana. Baya ga haka, abinda nake so kuma in tabbatar muku shine idan kun zaɓi gwamnanku, za mu yi aiki tare da shi mu tabbatar da duk abin da ya kamata ya yi a Zamfara ya yi su. Na ɗaya, a matsayin gwamnatin tarayya muna so mu dawo da hanyar jirgin ƙasa da ta kawo arziki har zuwa ƙaura. Na biyu, ina so in tabbatar muku idan Allah ya yarda za mu yi aiki da gwamnatin jiha da masakan da aka rufe mun tabbatar da mu ba 'yan kasuwa jari domin su bude waɗannan masaka domin a samu aikin yi. Baya ga haka, ƙarshen za mu bude iyaka, za mu bude boda, domin dama rufe bodan nan baya kan ƙa'ida, ba su san abin da suke yi ba. An kawo mana bala'in talauci, bala'in talauci aka kawo mana da aka rufe mana boda. An rufe mana mu, waɗansu kuma aka bar nasu a buɗe. To ina adalci a nan, ina gaskiya a nan? To an cuce mu. Shi yasa Hausawa suka ce naka sai naka. Ko ba haka ba? Naka sai naka. To jama'an Zamfara, ina yi muku albishir. Na ƙarshen, bakalori dam da aka hana shi aiki, manomanmu na rani da kuma damina ba su da sana'a, ba su da aikin yi. Za mu tabbatar da gwamnatin tarayya ta farfado da wannan dam insha Allahu. Don haka muna gode muku kwarai da gaske. Ku tsaya, ku saurara. Ni na sani kuma Allah yana gani. Gwamnoni guda biyu a baya sun yi mini alkawari za su yi airport, amma ba su yi ba. Sun yi. To gwamnatin tarayya za ta taimakawa Dauda Lawal mu tabbatar da an yi airport a Gusau. To domin an ce a yi magana a takaice cikin turanci. PDP, the people of Zamfara State,
I want to thank you. I want to thank you. I want to thank you. You have shown that you support PDP. Is that not so? God bless you. I have promised if you elect a PDP government, both at the national and the state level, we will restore security in Zamfara state. Not only in Zamfara state, all over the country. After we restore security, we will make sure your businesses and agriculture sector of the economy is revived. We will also ensure that we open the land borders between Nigeria and our neighbors. And we will work with the private sector to revive the railway network that connects Zamfara with other parts of the country so that commerce and trading can resume. We also promise to make sure that after tackling security, your agricultural sector and industrial sectors are revived in this state so that we can have jobs for young men and women. You know that I promise I'm going to set aside $10 billion US. This money will go to our young men and young women to set up enterprises and businesses so that they can employ people and themselves. We want to thank you very much indeed for your support. Thank you. Jama'a, ladies and gentlemen, national chairman of our party, the youth of Zamfara, they contributed money together. They started this contribution last week when they heard that we are coming for this rally from 100 naira to 50 naira to 200 naira. They have put together 1 million naira. And now they are going to present the check to Atiku Abubakar and Okowa. Jama'a matasan Zamfara sun haɗa kuɗi daga naira 100, naira 200, naira 500, an haɗa miliyan 1 matasan Zamfara za su ba Atiku da Okowa wannan gudunmawar a yanzu. Zan kira Abdallah ya yi wannan presentation na check 1 million naira. PDP! PDP! Ina matasa! Ina matasan Zamfara! Ina matasan Zamfara! Alhamdulillah, a madadin matasan Zamfara, matasan jihar Zamfara, masu kishin PDP, masu gudun yunwa, masu gudun wahala, masu kishin shugabanninmu, masu kishin matasa, mun haɗa naira ɗai bayan ɗai har naira miliyan guda domin muna so mu ba wa shugabanmu, muna ba mai gidanmu, babanmu Alhaji Atiku Abubakar haƙuri da a ci da haƙuri ga ɗan abun da muka haɗa muka kammala domin ba mu da hanya, ba mu da kuɗi, ba mu da hanya aiki, amma duk da haka mun haɗa naira miliyan 1 domin a ba babanmu domin a kawo sauyi. Allah ya saka matasa da alhairi. PDP! Daga na ce APC sai a ce yunwa. APC! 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 Jama'a mun gode, Zamfara kun burge mu mun gode. National anthem please. Kun ga na rike wannan ko hannuna ba su rawa fa. Hannuna bai rawa. Hannu bai rawa. Hannu bai rawa, kafa bai rawa, kwakwalwa bai rawa. National anthem.